Me ya rage me yayi saura ga ango ga amarya Adamu ne ga Amina alƙawari ne cika. Nace me ya rage me yayi saura ga ango ga amarya Adamu ne ga Amina alƙawari ne cika. Ke muku sallama ya take ne, ina san kuna san waka ta haka ne. Allah ne mai yin komai shi ɗaya ne, burina ka dafa mun ne ka ci gaba ne, domin annabi wanda mun san aure sunarsa ne. Me ya rage ku faɗa mini me yayi saura ne, Adamu ne da Amina daidai ne, auren su kuka yi don haka ni zan so ku rausaya. Fito da murna inda rawa za mu izo sauti a wannan rana, ya ki kawa zo ki bazo bajinta ta kikin nuna ba makawa wanda ya zo tabbas ya rike amana. Adamu ka zama angon Amina momi ka more ka sami girma muna maka fatan kai zaman aure kai da Amina zama na lafiya za ku yi kun tare mai sauti dan karo mana sautin nan buwa ta ya komai aka sa masa rana zai zo shi. Adamu kai da Amina aure an yi shi, masoya sai murna suke ba wani bai jin haushi, ko da akwai sai dai sun mutu Allah ya yi ikon shi. Kar ku bari a jikanku, kar ku bari a zuga ku, kar ku bari a haɗa ku, in kuka ɗau wannan shawara za ku ci ba a gaskiya. Ashe bari ba mai bai ji daɗi ba, an kushe kun yi gaba gashi kuna a ganin riba, kun yi dashe mai haiba tabbas ban yi ƙarya ba, hasashe za mu taɓa 'ya'yanku ba sa yi gajeru ba. Adamu ne shaida ne ka iya zama da mutane karka bari, Amina ta koka a fushin ka kadan ne.